ka fito da kiɗa, handa ka fito da kiɗa, abin hari kiɗa, rawa ta canza kiɗa, a fito a guda, hadari ya fara kiɗa, an ja mu faɗa, risi ya hau da gada, sama APC ƙasa APC ku taho da guda, gafa ruwa da kada, wa zai gangancin ya gwada, da inji na juma lawance a mahandin kaba banda faɗa. Buga, fito mu fito a buga, su ga inda buga, ku masu haɗo da waga, kayyar nuna fushin karaga, ku dago mu daga, sai APC bin da siga, kafin ku baga, da jirgi za ya daga, ku canza tula ya daina siga, kada in faɗi babu siga, mun san kawai mun karaga, da dubin tawaga, ba hawa biyu kan karaga. Gaya masa kar su raga, su taho a buga, da abokanawa sun ka daga. Amiju Malawan ne ya ce a faɗa wa mutane, zaɓi na Kano ne, inda ya baka birne, a faɗa wa mutane, da turmi tura da kane, a buga a wari ne, yake mai zakara ne, babban tarko ne, mai kauye da birane. Tayin kada da garka ne, ake warka ne, mulki shi na Kano ne, ku ga yawa tsula da ma yaran shi gudun magana ne, mu ma yan rigima ne, mun san sauta hakan ne, gudun tashin fitina ne, kar ta sankar, a fada musu kar ta sankar, a duk wani tsallan tsula kuce masa sai ya kai gar, kana wanda ku fada masa sai ya yi kwarkwar. Har dan kamfan zula na ce muku sai ya je kar, a Kano zan gobe wa abba kabir da sai mun rantsar, bana har da makafi masu biye maka sai mun warkar, a mun san doro a fada musu mun san kumfar, kowa ya ki bari to ku sake shi ya fado komar, yau duk wani kulli na gidan waye ya fado kar, Malahu ya san mu ma haka nan mun san shi. Wani kuren zule mutum tara ne karfin shi, karya ta ƙare dan war haka din sun bar
ga ta riba wuce a yi ruba yaran mota da direba to ta yi mun sha Allah Kano mu ci riba ta ambasa kwantayo yan daki laba ku da riba har gagi bana noma ta da fada wa fulamba sarkin tsalle tuna biri ya kushe gararan ba bana baka da tasiri balle ka zake ka yi ruba ai dan ka mashaudin da ya je da rasar sa direba Allah maimaita Allah maimaita ba sa dawa ba su sasanta kana wa'azu ka fadar Allah inganta abba ka bar yau su Allah maimaita kana wa'azan ka fada mana ka kyauta halin musa boka da gyara ta akalla tsula ya ta maka yi wauta idan kuma ya ji kubar sha babata nan gaba sai ya kurkurar geta idan ya sako hularsa mu kwace ta masu sai su ji wakar ta kuta hagata idan kuma ta dame ku ku binne ta kar ta san karkyale mu da yanke ta an gulice ta dan mushi kun ga ginin can ya rushe kusan da sani dukun lashi ba a kiran ganye tushe mun yi zabi zan mun kwashi mu tafi a bana ta harshe can yayin wasu ya toshe yau kai mata doka zuta bakin mai ya kai danja ba ta kusawa ko neja ba ka da gwagwarar hujja ka yi kuri ka bar maja shi kwamari ya dau hoti ya ga haɓa ta sha fenti to ku sani kun yi daki masu yawa budu fenti dukan ku daga mun kai eti ba ku da zaunan nan fati tuni mu tafiya ta dan saiti gwamna Kano dai sai abba ba wanda zancen ta baba yan ta kife can sun saba sai riki zancen dan taba babu kwarewa sai ruwa har gagi mun huleba za mu ga ƙarshen kankan ba APC ta kin riba kanawa dodar har lamba abba kabir farkon lamba in je na zuma da wanda masu kiran ayi daidai ce aman ɗin ka ba daidai mai kyautar gadin dai jikan garba da wadai yawa maza ta waga dai to yanzu sun shirya mun shirya dan karyar buru kunya farar anira dai laya banari zai sha kunya ya miƙe kafa an karya ya hayo tawagar sun juya mafe da biri sai suya wanda babu shiri ya ci taya mu yan gaba ne su keya hawa biyu dodar hanya sai an baka bindan manya tilar ajira a Kano tilar ajira yan takakara sai dai ku tashin bakara mu ne makura maganar nono da fura ba Kano ABC dodar masu ido da gira tilar kudura da abba kabir Yusuf nasara abba kabir Yusuf nema ne bigiran samu yadda suke taku mu ma sa ga irin namu idan su fito a kara mana girma ba shi gudun girbi kai na maraba tuta mu inji masoyan mu sai ta kwararo tan yin kalan za mu ci zaben mu yara kanan damu tsar kauye da biranen mu gwamna da kanan damu tun bara ake kamu ku ne da saman kumbu don gaigai yana kwambu maza kare shiri jimbu ka sallama yan sambu na fada ya cika sai nawa ɗaya mai haƙurin jurewa da zuwan ka suke kaucewa sai mai kudirin gyarawa tafiya da gwanin nunawa sai a rasa mai kokawa ga abar talabar bargaya jinin sulufin bayyaya kafin ka iya ka koya fari namijin an kuriya shiri da kwamanda ya bi jinin sula dangin zafi a taba ka batu ya yi karfi ballata dangin kaifi kore tana salla ku ne murfi ga abar talanan ga abba kabira amana su bi maganar kwake a Kano maganar kwake kama za ka rike wai kama za ka rike mutunta Kano inuwar jama'a su fake a fadi a cika wannan a Kanan ma ake gwamna na Kanawa
jira. A Kano tilas sai an Yar jira. doguwar lissafi ya kai kara. A Kano tilas sai an jira. Da APC birni kauye. APC birni ƙauye. Bana mun taushe 'yan tawaye. APC birni Da ƙauye. abba da maimanci su sun boye. APC birni Sai ƙauye. maganar gwamna sai dan gaye. APC birni ƙauye. Ciyaman din fati don mun goye. APC birni ƙauye. Dan doguwar dirin jaye. APC birni ƙauye. Umar dogo zance har sahi. APC birni Wancan amma na Umar ba. Iya din da yi ba mana ba. Iya yi roƙa mana a gaba. Ciyaman din mulki ne ba. A'a inji na tume. Sabo inji na tume na